Najeriya tamkar mangoro ne. Mangoro kuma in ya nuna akwai masu son jifa su ɗauko. To wannan masu jifan su ɗauko su ne da na gida da na waje ne. Misali yanzu arewa maso yamma inda wannan abubuwan ya fara. To wani zai iya cewa ai Fulani ne na nan ai an san su kaza kaza. Magana ta fi karfin haka fi sabilillahi. Irin zarge-zargen da aka yi ta a baya kenan. Duk abin da aka yi na harsashe ba tare da tabbatarwa ba kuskure ne kuma ƙarya ake yadawa. Yanzu zan baka wani misali ɗaya ta dan ban so na faɗa waɗansu abubuwan da muka gane. Wani abin tashin hankali mai nauyi shine bindiga da take kaɗo jirgin sama. Ƙasashe 4 ne a Afirka ake kaiwa, amma mazauninsu na zuwa inda suke shigo Afirka ta Najeriya ne kuma ta ruwa ne. Daga Najeriya ake baiwa Congo DRC, ake baiwa Mozambique, ake baiwa Mali. Masu shigowa da shi suna shigowa da shi ne da sunan su 'yan China ne, kuma 'yan wata ƙasa ce daban ba China ba. To amma masu siya a nan Najeriya suke, masu amfani da shi a nan Najeriya suke. Mutanen da suke arewa maso yamma a yanzu suke faɗa suna da ita da yawa, har arewa maso gabar suna rarraba ta. Amma kamar suwa da wane ne to ke kokarin baza waɗannan makaman haka? Suna da masu sayar musu a nan Najeriya. Su turawa na waje ko kuma mutanen Asia ne, idan suka shigo da shi a wanda suke sayarwa a Najeriya, su 'yan Najeriya a hannunsu ake siya. A da ba mu san ana haka ba. Kai dai kwararre ne a batun fannin tsaro a Najeriya. Shin waɗannan bayanai da kake da su haka me yasa ba ku isar da su ga ita gwamnati domin magance wannan matsalar ba? Ni ba na cusa kaina a komai a rayuwata. Amma idan zan iya tallafa abu ba sai an yi ce na yi ba, fi sabilillahi nake yi. Yanzu misali duk tafiye-tafiye da muke wannan kasashen ba wani ko a gwamnati ko wani mutum da zai ce ya taba ba mu kobo mu je mu kawai saboda kishin mu ne. Ka yi batun cewar kamar mangwara ne haka da ya nuna ita Najeriya musamman da kake batun shiyar arewa maso yammacin Najeriya me kake nufi? Abin da nake nufi shine a yanzu gold da Allah ya bamu zinare ko daga Sokoto, Kebbi, Zamfara, Niger, Kwara kuma da wani bangare ma na kogi duk gol ne a ƙasa Allah ya shimfiɗa. Yanzu ka duba ministrinmu yanzu ta sanin menene ma'adanin da ke ƙarƙashin ƙasa abin da za su gaya maka daban abin da mu muka je muka jiyo muke gani da wanda tauraron ɗan adam ya hanga ya gani da yawansa da inda suke da yawan zurfin inda abin yake a ƙasa abin tsoro ne. To saboda haka su sun gani sun sani cinikayyar duniya musamman a mai a yanzu koma za ta yi kan gold ba wai kan naira da naira ba ko kuma naira da dola ko kuma a ce dola kamar yadda ta shimfiɗa duniya a da. Yakin Ukraine da Russia wannan ya nuna a duniya cewa ga inda sabuwar duniya ta fuskanta. To idan gold shine zai zama abin cinikayya ko kuma shine zai nuna tattalin arzikin ƙasa na cinikayya, to lalle inda za a afkawa shine mu arewa maso yamman nan. Ita kuma ƙasar nan in ba canjawa ta yi ba akwai matsala. Misali idan kana da soja sai ka bar sojan nan da 'yan sanda suka shiga aikin kawo zaman lafiya na cikin ƙasa sai ka haɗa su biyun su yi aiki, ai ka kashe sojan in har dai an wuce shekara ɗaya ba su daina tare ba. Shi sojan nan zai dawo ƙasa ya zama kamar polis, shi kuma ɗan sanda ne yana ƙoƙari, shi kuma yana tare da soja zai taso ya rika halaye irin na soja. To aikin tsaron ƙasa bai son soja da zai zo ya zama ɗan sanda, so duk biyun an rasa su. To shekara 21 da wata shida ana yin abu ɗaya an kasa gama, ai babu wauta da shirme irin wannan. Kuɗi na bata baka ganin kullum a siyo babu riba shekara 21 ba za a sake salo ba. Kana nufin wannan arziki na zinare da sauran ma'adinai na daga cikin abin da wasu suke rura wannan wutar rikici don cin gajiyarsa kenan? To wannan haka ne dalilin da ya sa ma aka fara kirkiro Boko Haram, ai saboda a ɗauke abin da ke can ne. Arewa maso gabar ba wani bangaren arewa Afirka kai da ya kai su arziki. Abin da ake ɗauka a Zambiza wanda har wani ziri da ya kai har Lake Chad daga sanin abin da tauraron ɗan adam ya nuna ya fi ƙarfin tunani ko sanin mutum kuma ɗauka suke kullum. Boko Haram shi koba ne ai. Bari mu taɓo batun siyasa, za mu koma kan wannan batun tsaron. Ina aka kwana ne a baya can kayi yunkuri ga kuma yanzu an fara kaɗa gangarar a Najeriya. Tun wancan lokacin zuwa yanzu ina aiki da ƙungiyoyi da yawa kuma akwai waɗansu ƙungiyoyi sai suka je suka
haɗa kuɗi suka je suka siyo fom. To yanzu muka shiga wata jam'iyya da ake kiranta Action Alliance. Za ka dai shiga takarar shugaban kasa? A insha Allah na riga na yin tikitin, kuma in Allah da zan shiga, ina ganin lokaci yayi za a shiga siyasan gadan-gadan. Wasu za su ce me yasa Manjo Almustapha ba ka son jibantar manyan jama'iyyun siyasa da aka fi sanin su a ƙasa haka? Menene manya wajen gurɓata ƙasa? Yanzu misali wanda yake shugabancin ai babanmu ne mu a idanmu. President Buhari mun san shi tun muna ƙanana. To amma za ka ga wanda suka kewaye shi su ne gurɓatattun Najeriya, suna nan da yawa. Ba kuma yadda za ka tara gurɓatattu ka ce kai kaɗai za ka tilasta su yi abin da kake so su yi. Yanzu in ka zauna ka ce ka ɗora wannan gwamnatin askeli, shi da kanta ranar da bayan ya sauka daga mulkin za a zauna a sa ta askeli da yadda suka yi da abin da suka yi da abin da bai sani ba. Dan shi yana cewa duk wanda ya rantsuwa a matsayinka kamar na minista, amana da ya bar maka wannan tsakaninka da mutane da Allah. To yawancinsu sun zo ganin haka ne kawai, sun ta'adin da suka yi ranar da zai fara fahimta, na san ranar zai sake tunani da yawa. Yanzu mu kaddara Manjo Almustapha ka samu nasarar zama shugaban Najeriya, wani abu daban za ka yi dangane da tunkarar matsalolin kasar na musamman ma batun tsaro? To fi sabilillahi ni da kaina zan fara, yan ƙasa su zama min shaida. Ranar da na yi ba daidai ba sai in sauka a hukunta ni kuma ina yaɗawa. Wanda duk ya gaji bai so na, to ya san yadda zai da ni. In sun yi sa'a sun kawar da ni, wannan ya rage nasu. Amma mu fa abin da Allah ya shimfiɗa a yi wa Najeriya za a yi. Ko mun zafin sa idan ko suwaye. Misali yanzu kan tsaro da kake faɗa. Kaga soja, duk sojan Najeriya ni ina ganin shi daidai yake da ɗan sanda na da. Me kake nufi? Saboda sun riga sun zama ɗan sandan. Kuma 'yan sandan da kuke da su sun gurɓata. Ni akwai abin da in zan yi a wata shida za ka ji tsoron abin da za a yi, amma kuma shine gaskiya. Kamar me za a yi? Wannan wani sirri ne daban. Abin da zan yi wa soja, ka san in mutum ba lafiya an kai shi asibiti, an kai shi ɗakin likita za a yi mishi sojiri, ka san haka? To wannan garan bawul da zafin dole ne. Kuma akwai abin da za a kirkiro daban saboda kare ma'adanan kutukun. Kuma ana ba da dead time limit. Misali, ba shigantakan nan ta yi wa ta Boko Haram ba? Wallahi ne zan ce a wata shida in dai ba ta yi ba, dukkan manyan nan sai an rage muku girma, kuma za ku tafi gida, kuma za a hukunta ku. Kudin da aka baku sai kun fidda shi, sai an musu prof. A wata shida a matsayina na shugaban kasa zan je Zambiza, can zan koma zan yi hutun sati wurin. In wani abu ya taba ni magani. Yanzu kana nufin kuɗin da ake kashewa a kan tsaro da har ma wasu ke ganin yayi kaɗan, kai kana ga ya wadatar? Ka sunana Hamza Almustapha. Kuɗin da ake basu a wurina cuwa-cuwa ne, shegantakar banza ce. Ni ba mun ake rike Najeriya ba? Kuɗin da ake ba ƙanana daga cikin yaran na ni ban gan shi ba, ban san shi ba. Amma mu rike kasar ai, kuma mu lokacin mu ba wani wanda zai ce yayi wani shigantaka ya kwana lafiya. Ka ce shugaba Buhari ya miƙa wa mutum amana, shikenan sai ya bar shi da amanar. Kai me za ka yi daban da nasa? Ni na ɗauki rantsuwa ba ni da hakuri. In kaga ana cuta, to mu magana ta ƙare. Kowa ya san akwai doka. Babu jam'iyyar tsaro ko kuma wata ministry ko kuma wata jam'iyya da babu dokar da take rike da ita. Yanda dokar wurin ta shimfiɗa, ko mun girman mutum ita zai shiga. Doka ruwan zafi ne. Kowa ya sa ɗan yatsansa ko ne ya zai. Amma baka gudun a ce ai Almustapha kuma maimakon demokaradiyya ya koma yana mulki irin na soji? A'a, demokaradiyya doka take bi, doka nake bi. Demokaradiyya babu doka hauka ne. To ka yi zama a gidan yari, shin da wasu da za a ce har yanzu kana kullace da su ko da wani abu daban da za ka ce ka koya? Zaman da muka yi na gidan yari namu daban ne, don na wani akwai azaba da gangan da aka shirya. A cikin shekara biyar da wata biyu ni na san irin azabar da na sha da kuma inda aka kai ni. Sun riga sun gaya min ba zan taɓa dawowa ba, kuma wanda suka shirya su kashe ni suna gaya min ido da ido. Amma da na fito na yafe, kuma na zauna a matsayina na wanda ya yafe, saboda makaranta ce Allah ne ya kai ni ba wani mutum ba. Kuma abin da na gani na koya da damar da na samu na tunani da na karatu da na fahimta Najeriya zama a prison zai sa ka rika tunanin da a waje ba za ka yi shi ba, saboda kana jin daɗi a waje. A nan sai na yi wani tunani na zurfi, na gano cewa mutum 56 tak su ne suka rike Najeriya, suka hana ta motsi kuma ba za su bar ta ba. Shugabanni ne ko kuma dai? Duk sun haɗu, duk kala-kala ne. Wannan wata magana ce sai nan gaba za ka san su. Yanda ka gaggara take wa itace, haka suke wa Najeriya. Kuru duk arzikin kasan su suke haɗewa. Irin wayannan da za su je hutun wata shida, 'yan Najeriya sai sun gano cewa lalle sauki ya samu. To amma kana jin suna iya tabuwa waɗannan?
ga wanda ike da zuciyan zai iya, za a iya. Kasashe da yawa sun sha shiga irin wannan sun fita, ni kuma na san cewa za a iya. Za a yi fushi da kai, za su tsane ka don su suke da kuɗi a ko'ina, kuma abin da suke da shi sun fi ƙasar arziki, ni na sani. Manjo Hamza Almustapha kenan, wato tsohon babban dogarin tsohon shugaban Najeriya marigayi Janar Sani Abacha.